Kamar yadda na faɗa akwai inda za ka ci abinci a Kano a naira 30 ka koshi ko ba gaskiya bane sai in na zo Kano sai nuna maka yau in kana magana yunwa ko ba magana ce wata illa ka ba samu break ka zo na ci lunch in kana magana yunwa akwai mutanen da za su kwana 10 ba su komai ba domin abin da ba na so mutane su jawo kansu bala'i da jafai cewa ana cikin yunwa ana cikin yanayi amma fi sabilillahi ka tsaya kai dan jarida ne ina zaton ka taɓa samun labari inda ake yunwa waɗansu gurare in banda inda aka jawo mana masifa ta Boko Haram da sauransu ai mutane ba su cikin tagayyara kuma ba dan su manoma suna rike da kasar nan ba wallahi da kasar nan ta watsi. Ina abincin nawa ne abincin akwai ana zuwa na nawa da na nawa an nawa to na 30 kana zuwa na 30 na naira 20 ba to na 30 zan iya cin goshi to yawwa malam na gode ke haka ne ko ba haka ba to yawwa malam na gode na nawa za ki zuba mana to zubo mana mu gani abincin muna gani zuba mana to duk faranti da nawa lude idan nan nawa ki zuba to yanzu wannan shine abincin 30 to malam yanzu dai kai ba abun nan bane ba za ka ci wannan abincin a 30 ba ka fara can da Allah wannan dai abinci za ka ci shi ka koshi ka ƙara da ruwa mai da yaji ko ba ga ba to da mun shari'a ake wa sabon nano nake na ko yarinya mun gode yanzu a Najeriya saboda rainin hankali minista wai ya ce a naira 30 za a ci abinci a koshi don gutsun uwar ministan noma nono ya ce za a koshi a naira 30 a Najeriya duk duniya ba Amurka ba ko a Madina ba a cin abinci a 30 gashi tuwo ne mara daya naira 100 nama naira 50 ka ce za a ci ko kwaki nawa da gwangwani daya nawa ne suka rigo gwangwani daya ka ce za a ci abinci a 30 don gutsun uwar ka ga mai girma shugaban kasa abinda da ka ce ma kai ka zuwa mana 30 haka rena mutane hankali mana ka bata kudinta su da suka hada da dan iska ne kawai dan iskan gari ne kai amma dan rena hankali ne wallahi dan rena hankali ne ka ci dan shega a dole sai ka da kuwa ita sabon nan baban ta ne da haka baka ce ya faɗa gashi